Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna gaida yan uwanmu na wannan gidan. Muna muku fatan alhairi. A karatunmu na baya wayanda muka dauka daga aji 1 yanzu ne aji 2, to mun kawo musu wannan yadda ake buga kasa wato fitar da taurarin a mataki na 7. To ala kulli halin saboda yawan tambayoyi da aka yi ta yi yasa muka fitar da shi haka nan, amma kamata ya ce sai mutum ya mallaki matakaiya haɗaɗɗaya zuwa mataki na 50, to daga nan ne ake so mutum ya fara yin bahasi wato ya fara zuba ƙasan da bayani. To alhamdulillahi wannan matakin kamar da muka ce shine ya kamata a ce mataki na 50, to amma muna iya ba da shi domin yan uwa su ƙara nazarinsa su rike. To kamar yadda aka gani a namu akwai hanyoyi da dama da ake yi, amma wannan shine mafi sauki. Za a rubuta Allahu alhaqu kamar yadda yake rubuce, wasu ma kan yi su zuba taurari sama. To duka dai mu dai hanyar da aka koyar da mu to wannan ne. To farko kamar yadda muka ce za a karanta istighfari 3, salati annabi 3, la ilaha illallah 3, sannan a karanta qul huwallahu 3, sannan ayatul kursi 3. To daga nan zaka dauri niyya ka ce Allah ya bayyana mini wannan abin da ke boye da fili na wannan bawan kada ya zo neman bahasi a gurina, ba don na iya ba don ni wani bane, a sai dai don kai darajar annabi rahama sallallahu alaihi wasallam. To bayan kai haka nan da wannan yatsar ake zane din. To wasu na zana zane 4, na farko shine mai tsayi, na biyu mai bi masa shine tsakiyan na farkon, na 3 shine daidai da na farko, na 4 shine daidai da na sidira ta biyu. To wasu na daukan shi wannan sidira 4 su ne matsayin za su ba da tauraro guda, wasu kuma duk sidira ɗaya zai ba da tauraro guda, ya zama 4 kenan. Su ne ummahatu, su ne za su haifar da banatu da mundika da kuma sawaqi, wato 4 ƙarshe kenan. 4 farko su ne ummahatu, 4 na biyu su ne banatu, 4 na 3 su ne mundika, 4 na 4 su ne sawaqi, su za su ba taurari 16 kenan adadin tauraron da muke da. To sai mu sa yatsan mu wannan ta tsakiya wadda tafi ta kusa da manuni, pointer kenan, ta kusa da pointer wato ita ne mai tsayi daga cikin yatsun da Allah ya muna. To sai bayan ka gama wannan sai ka dinga ja da salati. Layin farko ya zama shine mai tsawo kamar yadda muka ce, na biyu shine tsakiya wato rabi, na 3 shine zai zo daidai da na farko kana salati, sai na 4 shine zai zo daidai da layi na biyu. To sai mu kirga adadin, idan muka samu 16 sai mu zubar da su, wanda ya rage adadin shine zai zama mana tauraro. Sai mu ce 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 sai mu zubar da shi 1 2 3 4. To ya rage muna number 4 kenan, sai mu rubuta number 4. Sai mu ce to 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 ya rage mana number 1. To sai mu ce 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. Sai mu ce to abinda rage mun zuba da 16, sai mu ce 1 2 3 4, number 4 ya rage kuma. To sai mu ce 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. To mun samu number 15. To abinda zamu ce mun samu 4 1 4 15, 4 1 4 15. Sai mu haka 4 dama bayala ne, 4 1 4 15. To anan mun samu ummahatu. To za mu haɗa tauraron da ya sauka muna a ɗayan nan da 2, shi zai ba mu tauraron gidan 9. Sannan tauraron 3 da ya sauka a gidan 3 da tauraron da ya sauka a 4 shi zai ba mu tauraron gidan 10. To amma waɗannan layin na sama narin taurarin na su za mu jera a kwance haka a tsaye, suna kwance sai mu ɗauko su mai da su tsaye, za su zama tauraro guda. To sai mu ce to narin bayala ta sauka a farko yana ɗigo 2, sai mu sa shi haka. Narin kausaji da ya sauka a 2
yana da ɗigo narin shi ɗaya ne. Narin tauraron da ya sauka a uku bayada kenan yana ɗigo biyu ne. To sai kuma narin tauraron da sauka a hudu wato tauraron 15 yana ɗigo biyu ne. Kaga mun samu formula ta sauka mana a bai kenan. Sai mu ɗauko hawa'in taurarin nan shi ma mu jera. To in muka ɗauko hawa'in bayala biyu ne, hawa'in kausaji da sauka a biyu ɗaya ne, hawa'in bayala biyu ne da sauka a uku, hawa'in ƙali dakili ɗaya ne. Mun samu ƙali dakili a 6. Sannan sai mu ɗauko ma'in bayala da sauka a ɗaya ne, ma'in kausaji da sauka a biyu ne, ma'in bayala da sauka a uku ɗaya ne, ma'in ƙali dakili da sauka a 4 shi kuma biyu ne. Ya zama muna ƙabla a 7. Sai kuma mu ɗauko turabin bayala da ya sauka a 1 shi kuma biyu ne, turabin kausaji da ya sauka a 2 ɗaya ne, turabin bayala da ya sauka a 3 biyu ne, turabin ƙali dakili da ya sauka a 4 ɗaya ne. Mun samu tauraron ƙali dakili a 8. To yanzu kamar yadda muka ce, to za mu haɗa tauraron gidan 1 da ya sauka a 1 da wanda ya sauka a 2 shi zai ba mu gidan 9. To bara mu yi mu gani. Sai mu ce to ɗigo 2 na nari da ya sauka a farko da ɗigo 1 na nari da ya sauka a 2 zai ba mu ɗigo 3 kenan, amma 1 za mu sa. Sannan ɗigo na hawa'i na bayala da ya sauka ga yanan da ya sauka a 1 da ɗigo na hawa'i na kausaji da ya sauka a 2 ɗigo 1 ne. To sai mu haɗa zai ba mu 3 za mu sa 1. Sai ɗigo na ma'i na bayala da sauka a 1 da ɗigo ma'i na kausaji da sauka a 2 ɗigo 3 ne, shi ma zai ba mu 1 kenan. Sai ɗigo 2 da ya sauka a turabi na bayala da kuma ɗigo 1 na turabin kausaji da sauka a 2 shi ma zai ba mu 3 sai mu sa 1. Mun samu ɗariki kenan a 9. To za mu nemi tauraron gidan 10. Sai mu haife bayala da sauka a 3 da kuma ƙali dakili da sauka a 4. To ɗigo 2 da ɗigo 2 na nari na bayala da ya sauka a 3 da kuma ƙali dakili da sauka a 4 zai ba mu ɗigo 4 sai mu sa 2. Sannan ɗigo na hawa'i na bayala 2 ne da ɗigo na hawa'i na ƙali dakili da sauka a 4 ɗaya ne. Sai mu haɗa zai ba mu 3 sai mu sa 1. Sai ɗigo na ma'i na bayala da ya sauka a 3 da ɗigo 2 na ƙali dakili da sauka a 4 zai ba mu 3 sai mu sa 1. Sai ɗigo 2 na turabi na bayala da ya sauka a 3 da ɗigo 1 na ƙali dakili da sauka a 4 zai ɗaya ne sai ba mu 3 shi ma za mu sa 1. Mun samu rayya a 10 kenan. To yadda muka haife wannan ummahatu ya ba mu gidan 9, muka haife gidan 1 da gidan 2 ya ba mu gidan 9, gidan 3 da gidan 4 ya ba mu gidan tauraron gidan 10. To haka za mu haife 5 da 6 shi kuma kasance zai ba mu 11. To sai mu ce 2 da 2, biyun wannan nari da biyun wannan zai ba mu 4 sai mu sa 2, 1 da 1 zai ba mu 2 sai mu sa 2, 2 da 2 zai ba mu 4 sai mu sa 2, sai 2 da 1 zai ba mu 3 sai mu sa 1. To sai kuma mun samu gidan 11 kenan, mun samu inkis. To sai kuma gidan 7 da gidan 8 shine zai ba mu tauraron gidan 12. To sai mu ce 1 da 2 zai ba mu 3 sai mu sa 1, 2 da 1 zai ba mu 3 sai mu sa 1, 1 da 2 zai ba mu 3 sai mu sa 1, 2 da 1 zai ba mu 3 sai mu sa 1. Mun samu gidan 12. To yanzu muna neman gidan 13 da 14 da 15 da 16. Hudun ƙarshe kenan. Mun samu ummahatu, mun samu banatu, mun samu mundika, mun samu yanzu zamu nemo sawaqid. To sai mu haife tauraron nan na 9 da ya sauka da na 10 sai shi zai ba mu gidan 13. Sai mu ce 1 da 2 zai ba mu 3 sai mu sa 1, 1 da 1 zai ba mu 2 sai mu sa 2, 1 da 1 zai ba mu 2, 1 da 1 zai ba mu 2. Mun samu rahika. To sai mu dawo nan sai mu haife tauraron da ya sauka 11 da wanda ya sauka 12 shi kuma zai ba mu 14. Sai mu ce to 2 da 1 zai ba mu 3 sai mu sa 1, sai mu ce to 2 da 1 zai ba mu 3 har wayo sai mu sa 1, 2 da 1 zai ba mu 3 sai mu sa 1. To 1 da 1 zai ba mu 2 mun samu sa'ili. To yanzu za mu nemi tauraron 15. Za mu haife tauraron da ya sauka a 13 da tauraron da ya sauka a 14. To sai mu ce 1 da 1 zai ba mu 2 sai mu sa 2, 2 da 1 zai ba mu 3 sai mu sa 1, 2 da 1 zai ba mu 3 har wa yau sai mu sa 1. To 2 da 2 zai ba mu 4 sai mu sa 2. To mun samu tauraron 15 kenan. Mizanu a hakamu kuma. To sai mu haife
yanzu zamu nemo 16 zamu haife tauraron da ya sauka 15 da kuma da sauka muna 1. To sai mu ce 2 da 2 zai bamu 4 sai mu sa 2. Yawa 2 da 1 zai bamu 3 sai mu sa 1. 1 da 1 zai bamu 2 sai mu sa 2. 2 da 2 zai bamu 2 zai bamu 4 sai mu sa 2. To mun samu humra ita ta sauka muna a bayan ƙasa. To alhamdulillah, to sai mu duba ƙasar ta rantse za ta faɗi gaskiya koko. To sai mu ɗauki tauraron da ya sauka a 3 kaman ga nan bayara. To sai mu ɗauki tauraron da ya sauka a 5 humra, sai mu yi ɗan su zai bamu ɗan ɗa guda. 2 da 2 zai bamu 4 sai mu sa 1. 2 da 1 haka 1, sannan shi ma nan 1 mun samu ijtima'i. To sai mu haife kuma tauraron da suka muna a 15 da 11. Na 11 dai ga inkisu, sannan kuma na 15 ga ijtima'i. To sai mu haife su mu hada da wannan ijtima'in. To abinda zai bamu, wannan zai bamu 2 1 1 1 mun samu rayya ga ijtima'i. Sai mu hada shi da ijtima'i zai bamu inkisu. Sai mu duba akwai inkisu a kasar. To sai muka samu inkisu ya sauka a 11. To ya tabbatar mana da cewa kasar ta rantse za ta yi sidiku, wato za ta faɗi gaskiya. To alhamdulillah sai ka fara bayani. To sannan itisalam za mu ɗauki kausaji a matsayin tauraron da za mu yi nazari da nuduki da itisali da infisali a kansa. To wannan digon na farko shine nazarinmu. To yadda ake yi ana canza shi ne. Misali in tauraro na farko da sauka a farko yana da digo ɗaya ne, za ka ƙara mai ɗaya zai zama 2. Idan 2 ne sai ka ɗebe ɗaya sai ya zama digo ɗaya kenan. To sai ka zuba sauran taurarin. Misali mun samu kausaji. To kausaji nazarinsa tun da digo ɗaya ne sai mu sa 2, sai yana da kuma digo ɗaya, yana da 2, yana da 1. To nazarinsa ya koma ƙali dakili. To kenan sai ka duba shi, wato shi ɗalibin yana nazari akan yanke hukunci ko kuma a ce akan wata shari'a. To sai ka duba idan tauraron ya sauka, idan ya zo gidan ɗaya ne to yana magana ne akan nazarin rayuwa da ake. Idan ya zo gidan 2 ne za a ce shi ɗalibin yana nazari akan wata dukiya. Idan ya zo a 3 ne yana nazari akan yan uwansa. To haka dai za a bi har zuwa yadda muka bada bayanin gidajen nan. Kausaji a farko gidan rayuwa,